Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa, ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun waɗannan da sauransu. Mun gode. Yalla ba garmi Abubakar ba. Ina Abubakar gaskiya je dan wani wuri wallahi. Kamar ina je. Zai kai ka koka ne fa. Ina Koka ne. Ka san koka ne? yaushe jin kai. Da sassa. Lafiya kalau? Kalau wallahi ba ni da wani abokin yawo a garin nan wallahi. Gaba ɗaya mutumin ne in ban ganshi ba sai in ji ba na jin daɗi a rayuwata. Dan je koka ne. Amma zai dawo, amma ka san ai da martini yanzu zai iya dawo. Kamar yaushe kake tunanin zai dawo? Yanzu za a ƙarfe shi da haka zai dawo. Gaskiya ba zan. Kana gani yanzu in tashi zuwa kokarin nan zan yi awa ɗaya ban kai ba. Gaskiya akwai nisa mai gida. Sosai. Ka jira shi kawai ya dawo. Gaskiya na takura ba wanda a wani abokin hulɗa tare muka tafi tare muka. Ya ga maka zai dawo. Zai dawo amma ai babu rana ai. Ta matsa nake wallahi. Ya maka zai dawo. Gari uku ne na ci bayan. Wani ai ga gidan maka gidan su ma ai. amma shi ma ya rabu da kanka yana neman karuwa a gari. Gaskiya mai akin da shi haka na kira wai shi ma ba ta shiga wallahi. Jiya zan yi kansa. So gaskiya sai ka nema cikin gari saboda ni ba san kai zaka yaran shi ba. Shi ma karan shi na yana neman ka san kai ne kuma ya rabu da kanka garin. Ya zan yi kansa. Ya to shi Saboda mu magana zuwa kuma ya ji kuka ma ni mai shi ba shi ba. Ya za yi kuma gaskiya to sai ka shiga gari kadan ci gaba da tamna wata kila Allah ya sa za ku haɗu sai ku haɗu shi. ya ga yanzu gaskiya ba zan gasa gaskiya abin da zuwa. Akwai matsala ke. Gaskiya akwai matsala. Ba ko wani abu gaskiya abin ne amin ne. Amini ka. Sai abin da ke. Ko a ita gaskiya ya ga An zuba ba haɗu bane. mun ji musu. Shi gaskiya kamata a haɗu. Ya kamata a ga juna. A dan mun gashi gaskiya akwai matsala. akwai matsala gaskiya. To ka dan shiga gari mana kana dan tambaya tun da ni ka kan hanya nake ba ta yadda za a yi magana cewa za mu ganshi ko koya. Wannan daga wace yariya kenan? Tana nan ta wannan kauyen garin wurin ta bani ta Dake ta bakura? mana. Na je gun. Nan shi yasa nake shawo ta abu kina. Allah na je gun dan baba. Na je gun. Yanzu shi aka kama je musa da. No ka fuske kawai za mu haɗi wata rana ai. Za mu je mu sami ta kawai. Sai mana. Ya ne baba? Ya dake ne. ya garin ne. Dan wara mai garin. Baba, dama ko. Ya jin daɗi. Ya lamun. Kalo kalo wallahi. Gwan dan huda. Wallahi ka sa alamun sai a hankali. Ya aka yi na ga kaman rayuwar ka a baci haka. Kasan shi nake nema fa. Kai wallahi yau kwana uku kenan mun. Har yanzu ba gansa ba. Har yanzu wallahi. In na je nan ya ce mu ya je nan ni ban san inda ya je ba wallahi. Jiya wallahi bai bacci ba. Kai ka shiga rafa. Allah ka san tun tashin mu tare muka tashi in ban ga ba na iya rayuwa yanzu haka abinci wallahi yana gida kai gaci ne. Kai Allah nan kuma mun taru kawai ka zauna mu. Akwai abin da yasa nake neman shi. A cikin daga na ce ina neman shi ni ne kawai in ban ga rayuwa ta gaba ɗaya sai a gidan ta ba. Misali da shi ba baba mana. Ina cikin damuwa. Misali da shi Ba zai sharu bane. A haka muka tashi ba tun muna tare muka shiga muka je primary an muka Zai so mana. je diploma tare muka je. Zai Zai so din amma gaskiya ina takura saboda ina harka ba za ta yi ba. Wallahi ban ga shi ba kamar ne cikin damuwa. Wani zai wuce amma ya kamata kai shi. Sai ya ga abu. Tamkar cikin mu ne ba. Wallahi ko wata magana ma cikin nan nake son wallahi ga ina Dole kuma ya zama wallahi kofi ka. abin nan ba sai yake ce maganin goyina lokacin da wuri ne da ba dai sai ka ya kudin mota ba alquran akala ran yau kin zagar ga wani gari nake na ce mata fa na ci nan ma bayan ban san duniya nan na shiga Aji lekoko. ina na san gurin ni ban zaci ma wallahi Allah nake ga ma yau ya kai wallahi na matsu kawai na ma rame kwana biyu na Allah kira sai gani a kai Abubakar ha ba da Allah dan Allah ina kaje Abokan ni ban za ka iya tafiya ka kyale na rayuwa wallahi okay yanzu wani zai raba mu da kai kenan ko so ba haka ba wallahi kawai ni ban kai wani ma na ci wannan da ba nawa ne rinan gaba ɗaya har wanda na sai a kan neman ka ni na rantsa da Allah ban tabbata da wani zai raba mu da kai Allah shi ya kai duniya Ba mutane ne ba wallahi. wannan ka kai ba haka gine mana ba shi kana fita sanin ka gani in ba ni da kai ba zai iya rayuwa ba ka san Ba wai za ku tatta mu da ba ga da rayuwa ka ga friend ɗin ka kuma za ku tatta. ban tar da Allah wannan ya kwa sai kawai da Allah ya ne ya garin wai Wallahi lafiya lau kwana biyu haka.
Kwana bi lafiya ne wai na kashe gani kwana ji wata anguwa ne kwana nan ka ga irin namu ne kai alƙur'an na kamata sosai yawan alƙur'an yau dai labi ya aka wai akwai irin namu dai wallahi akwai ma bayanai da dama wallahi ya sai in ka wannan bani mu je gemi na san